أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko na gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya taimake ni muka cika alkawari muka samu halartar wannan muhadarar da za a yi na auren DSP Isa Muhammad da amaryarsa. Muna musu addu'a Ubangiji Allah maɗaukakin sarki Rufayyatu Junaid, muna musu addu'a Allah ya sanya albarka a ciki. Sannan na biyu, ina fatan kusan matasa 'yan boko na cikin garin Mina da su koyi da bawan Allah nan. An tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi a faɗin maganan mutum na alkhairi ya ji daɗi riya ne, annabi ya ce innaha rahma, wannan zalika fadlillah yutihi man yasha. Wato akwai matsayin da bawa yake kaiwa damuwarsa da addini Allah yana rufa masa asiri. Sai na Umar ya ce babu abin da ya ɗaukaka mu ya kawo mana daraja da ɗaukaka sai wannan addini na musulunci. Ya yi haƙuri da ni wajen waya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu duka. Allah ya cika mana buri, Allah kuma ya sa wannan tattaunawa da zami da muhadarar da zami Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsira dukkan mu zuwa gidan aljanna. Shi kuma Allah ya sa wannan aure da ya zama masa alkhairi a duniyarsa da lahira. A sanadin wannan su Malam Shafi'u su ma sun shirya mahadarori da yawa wanda su ma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda daga ciki har sun buƙaci da a yi semina wa mata akan abin da ya shafi matsalolin da yake damu mu, wato yanzu cututtukan da suke damu mu har ga Allah wasu daga cikin mu sun yarda cewa babu likita da asibitin da ya kamata ya warkar da su sai asibitin Annabi Muhammad. Shi yasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi yace babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Muna son roƙon Allah ya sa muna daga cikin da muka sani. Akwai cututtuka da yawa da suka dami al'umma, amma har ga Allah imma ya zama cewa cututtukan ba mu fahimce su a likitance ba, ko ba mu bin ƙa'idarsu a likitance, ko magungunan da ake ba mu ba su dace da cututtukan da yake damu mu ba, ko kuma ingancin maganin bai kai ingancin da ya kamata ya warkar da ciwon ba sai kuma ya zama cuta wa mutum. Wannan shine suke cewa side effect na magani kenan ko? To akwai cututtuka guda uku da nake so mu tattauna a nan masallacin, wanda kuma fatan da nake za su zama wani alkhairi insha Allah. Wannan ciwo an kai kawo wajen asibiti, ba za su ce sun haƙura ba, amma dai alamomi yana gwada cewa akwai itatuwa waɗanda shari'a da nassi ya faɗe su da su yi warkar da mu. Babu cutar da yake damun magidanci yau a Najeriya ko a Afirka kamar cuta na ba'aful jinsi. Da ga mutum ya kai mutum, amma sai ga kullum an same shi a gefe babban abin da zai ce yake damunsa shine cuta na ɗaukewar sha'awa. Wannan cuta ba mai kuɗi, wannan cuta ba talaka, ba shugaba, ba ɗan iska, ba mutumin kirki. Cuta ce da ta gamayya ga dukkan al'umma. To wannan ciwon me sabab nata? Sai wani malami ya rubuta littafi sunansa Sheikh Mahmud Jamil Zainuni, sunan littafinsa Ba'ful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj. Abin da yake kawo ɗa namiji ɗaukewar sha'awa, raunin al'aura, sanadinsa da mafita da hanyar da ya kamata a warkar. Amma ya ce duk ɗa namijin da yake samun wannan ciwo ba ka ba shi magani ko ka ba shi fatawa ko shawara sai ka sa shi a sikeli guda 5. Kowane ciwo guda 5 sai ya iya ɗauke sha'awar namiji. Kowane ciwo cikin waɗannan guda 5 sai ya sanya wa ɗa namiji zai iya wata 2 wata 3 bai taɓa sha'awar iyalinsa. Kuma daga cikin waɗannan cututtukan akwai cutar da za ta sanya wa ɗa namiji ba zai san shi namiji ba ne ma sai ya zo fitsari. Yakan mance da shi namiji ne. Al'auransa ya kankance, al'auransa ya lalace, al'auransa ya dinga fitar da wani abu, ruwa, ana ce masa ma'ul abir. Shi kuma wannan ruwan ba mazi ba ba wadi ba. Wannan cuta guda 5
daga ciki akwai guda uku waɗanda ba su alaƙa da wannan abin da na faɗa. Na farko amradis sukar, cutar diabetes yana rage namiji. A kashi 10 ɗa namiji yakan dawo kashi 7 zuwa 8.5. Na biyu da'afud dam wa faqratud dam. Ɗa namiji ya zama jininsa kullum yana hawa. Sai likitocin addini suka ce wani lokaci magungunan da yake sha suke zama masa illa na ɗaukewar sha'awa. Sai na uku mutumin da yake da cutan albawasil, shine ya samu matsala, asalin duburarsa ta samu matsalar da duk lokacin da yake yunkurin bayan gida har sai ya fitar da wani nau'i daga cikin nau'in jikinsa, har ya kai ga kuma yana fitar da jini a jikinsa. Suka ce wannan sabab zai iya ɗauke wa namiji sha'awa. Sai cutar da likitocin addini suka ce duk ta fito nan cututtuka da aka lissafa hatsari da muni. Cuta guda ɗaya ana ce mata amradul udwi. Amradul udwi cutan tana ɗaukan suna guda uku a harshen turanci. Larabawa suna ba ma cuta na amradul udwi dakhili da cuta na prostate enlargement. Wannan cutan prostate enlargement cuta ce da take samun mutumin daga shekara 40, 50, 60. Dr. Abdulna'im ya ce fitinar wannan cutan takan iya sa ɗa namiji ya ɗauke sha'awa tsakaninsa da iyalinsa, babu sha'awa kwata-kwata, kuma tana da haifar da illoli guda uku. Amma me sabab na wannan cutan? A cikin littafin babban malami Dr. Muzaffar, sunan littafin Nabatatu Tibbiyya Zakaratha al-Kutubus Samawiyya, yace alamanta da abin da yake haifar da ciwon na farko yace cuta na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo sabab ne na cutar prostate enlargement. Shi kuma wannan ciwo ina ke samun sa? A hammam al'adi, bayan gida public. Kuma zai iya yiwa ma a bayan gidanka a samu. Shi kuma wannan shine zaka ji namiji yana samun zafi lokacin da zai fitsari, sannan maran sai dinga kamawa. Wannan tana iya kai wa ɗa namiji shekarunsa in ya kai kamu da wannan ciwo na prostate. Sannan shekaru suna haifar da cuta na prostate. Ita wannan cuta ita ce wanda zaka ga ɗa namiji yana yawan zuwa wajen fitsari amma ba tare da an yi bincike yana da cutar diabetes ba, kuma tana lalata dukkan jijiyoyin al'auran ɗa namiji. Idan mutum ya tsuguna yana fitsari zai ji yanzu ya gama fitsari amma yana yunkurin zai tashi zai ji wani fitsarin yana fitowa, kuma wajen yunkurin fitsarin har zai dinga jin kamar zai bayan gida. Wannan ciwo likitoci har yanzu ba su samu maganinta ba sai dai operation, amma likitocin addini suka ce an samu maganinta a sassan wurare da yawa ma na kasashen Afirkiya, kuma mutane da yawa sun yi amfani, Allah ya warkar da su. Cuta na biyu wanda in ka haɗa namiji guda 99.9 babu wanda bai da ciwo. In ka haɗa mata guda 100 kaf ɗinsu babu wanda za ta fita tana da shi. In ka samu yaran primary da nursery school kaf makarantar ba ɗan da bai da shi. Shi yasa Abu Marwan al-Andalusi, Allah ya masa rahama, cikin littafin At-Tibbul Badil lin-Nisa yace iyayen da 'ya'yansu sun kai shekara 17-18 suke fitsarin kwance kar su hukunta musu ciwon aljani ko iska. Cutar da yake damun su amradul udwi ne, yace ana ba su magani wallahi da su daina. Wannan cuta na udwi tana da alamomi guda 8 a jikin ɗa namiji. Alama ta farko shine ɗa namiji zai dinga jin asuda, yawan ciwon kai. Na biyu yana sa wa namiji ciwon baya. Ciwon baya kasu kashi 2, 3. Akwai ciwon bayan da asalin ƙashin bayan ne ya samu matsala na buɗuwa ba don hatsari ko wani abu ba, haka kawai ya buɗu to yana sa zafi da raɗaɗi har zuwa gadon bayan mutum. Wannan ba na udwi ba ne. Ciwon baya na udwi shine idan ka sunkuya na minti 2 ko 3 ka miƙe zaka ji bayan ya kama, kuma haka kawai in ka daɗe a tsaye zaka ji bayan ya kama. Sannan udwi yana sa namiji dinga jin jikinsa na zafi. Udwi yana sa namiji haka kawai dinga jin maharansa na kamawa. Wani lokaci in ya zo yana fitsari sai dinga jin ɗan zafi kaɗan. Iya yankan kan al'aurarsa ne ke fitar da zafin
kuma in yana da iyali ya zo kusancinta to bai da sha'awa, kuma in ya matsa zai sadu da iyalinsa so zai yi ne kawai akan lalura, amma ba shi minti 5, 6, 7 to ya biya bukata. Yana gama biyan bukata kuma zai zama ta'aban, zai samu gajiya da haki da kishin ruwa, sannan kuma yankan bakin kaciyarsa da ya fitar da ya yi release zai ji yana masa zafi tun daga wannan lokacin har wayewan gari. Wannan ciwo yana sa khurujul ma'ul abir, haka kawai mutum ya dinga jin ruwa na fita daga gabansa. Kuma wannan ciwo yana sa ɗa namiji lalacewa na naqsul haywanatil manawiyya, shine ƙwayoyin halittarsa sperm ɗin yana gama saduwa da mace tana tashi zai gangaro ba kauri. Wannan ciwo yana sa ƙaiƙayi tsakanin matsin ɗa namiji. Wannan ciwo yana sa duburan ɗa namiji ya dinga ƙaiƙayi, wani har sai ya sa hannunsa ma yana susa, sai a yi ta cewa basir, ba basir ba ne. Kuma wannan ciwo yana sa ɗa namiji ya dinga ƙaiƙayin ido, ko haka kawai ya dinga hancinsa ya toshe, ko ya dinga gyaran murya. Wannan ciwo yana sa jikin namiji ya dinga jin kamar tafiyan kiyashi a jikinsa ko ɗan mintsi ne haka, shine amradul udwi. Yana kankantar wa ɗa namiji da halittarsa, a lokaci namiji sai ga al'auransa ya tattare. Yana sa ƙuraje ya dinga fesowa akan al'auran namiji. Wannan ciwo idan ɗa namiji yana da shi, duk yadda ya kai ga shan magani na biyan bukata, zai sha maganin a lokacin zai yi, amma gobe sai ya nemi magani. Kuma wannan ciwon yana sanya wa ɗa namiji duk lokacin da ya sha magani ya biya bukata, to in al'auransa ya koma yakan ƙara ƙanƙancewa sama da da inda yake. Wannan ciwo yana samun mace, domin duk namijin da yake da shi matarsa tana da shi. Menene alamomi na mace? Ba ta rabo da ciwon kai, ba ta rabo da yawan tashin zuciya, tana samun ciwon baya, ciwon mara ka zai dinga zuwa mata lokaci zuwa lokaci. Sannan wannan ciwo yana sa mace haka kawai ta dinga discharging wani ruwa yana fita daga gabanta. Wannan ciwo yana sa mace ƙuraje ya feso a gabanta. Kuma wannan ciwo yana sa mace ta ɗauke sha'awa, ba ta sha'awar ɗa namiji, domin duk lokacin da namiji ya sadu da ita wahala da azaba take sha. Kuma wannan ciwon yana sa ana gama saduwa da mace sai ta ga jini, ba jinin al'ada ba ne, zafin saduwa da ita ne aka mata rauni. Wannan ciwo yana sa in namiji ya gama saduwa da mace kan al'auransa sai ya ji zafi, in an kwana biyu sai kaman saɓa. Wannan ciwo yana sa mace duk lokacin da namiji ya gama saduwa da ita, to ko ta samu ciki aka ce wannan cikin ka bashi wata 3 ko ya kai wata 6 sai ya jibe, zaka ga mace tana yawan miscarriage. Wannan ciwo yana sa nonon mace dinga fidda ruwa kai ka ce tana shayarwa. Wannan ciwo yana sa mace ta dinga wari, duk lokacin da namiji ya zo zai kusanci matarsa sai dinga jin wani wari na fita daga jikinta. Kuma wannan ciwo yana sa mace namiji bai iya biyan bukata a jikinta, shi dai kawai yana kusancin iyalinsa don ya sauke nauyi ne, amma babu sha'awa. Wannan ciwo yana sa mace in tana da ciki, abin da yake jikinta zai iya cutar da abin da yake ciki. Shine aka ce zaka ga an haifi jinjiri da cututtuka guda 4. Na farko, duk matan da take da wannan ciwo, jinjirin da yake cikinta sai ya kamu da wannan ciwon. Shine zaka ga yaro ya zo duniya da ciwon ido, zaka ga idon jinjiri na kwantsa, kuma duk maganin da za a yi sai dai kawai a yi, amma babu wani sauki da a samu, sai an magance cutar da yake jikin uwan, dan yana receiving ɗin kashi 85 na abinci da magani a jikin nonon uwarsa ce. Saboda haka za ga idon yaro na kwantsa. Shi yasa na biyu kuma za ga kunnen yaro na ruwa, duk jinjirin da aka haife shi da kunnensa na ruwa, ciwon daga jikin uwarsa ne, na udwi ne. Yana sa amradul hasasiyya, sai kaga fatan yaro yana da matsalar fata ko kuraje suna feso masa. Wannan ciwo yana sa yaro yana kashi, sai ga jinjiri yana shan nono sai kashi, za ga uwan ta ce ya cika kashi, za ga kashinsa yana kore, yana kumfa har da zare-zare a ciki. Wannan ciwo yana sa jinjiri ya dinga yawan kuka ma uwan da uban, ba bacci, daga bayan kwana 7 na suna kullun kuka. Me yasa yake kuka? Saboda ruwan nonon da yake sha, sinadaran da suke ciki wanda za su rike cikin sa ya koshi sun lalace, kawai guba yake sha. Yana gama sha zai kashi, yana kashi zai ji yunwa,
yana jin yunwa zai ce zai sha nono, yana kama nonon ita kuma uwan yawan tsotsan da yake yi kan nonon zai dinga mata zafi, wata hajji ne yake. Wannan shine matsala na amradul udwi, wanda babu matar da bata da shi a cikin matayenmu, babu namijin da bai samu kansa a ciki ba. Kuma wannan matsala da yake ciki, ka daina ganin kai kayi free, gidanka daban, matarka bayan gidanta daban. In ɗanka yana zuwa naziri, yana zuwa primary school, to ban ɗakin makarantar in babu kula da tsafta, ɗan da yake da wannan ciwon daga gidansu ya zo ya tsuguna, ɗanka zai iya ɗauka. Shi sa za ka ga ƙananan yara suna sa hannu a wanda suna susa. Shi sa aka ce fitsarin kwance da yara suke yi amradul udwi ne. Kuma duk ɗan da yake fitsarin kwance ko duk yadda take fitsarin kwance, uwarta da uban su zauna su yi interview da yaran, za ka ji ya ce yana ciwon ciki, don shi yaro bai san ciwon mara ba sai dai ce ciwon ciki. Na biyu za ka ji ya ce in ya zo fitsari yana jin zafi. Na uku za ka ji ya ce fitsarinsa na yelo. Na hudu za ka ce jikinsa na zafi, kansa na ciwo. Aka ce in aka haɗa masa wannan na ma'ul udwi, aka ce da izinin Allah cikin kankanin lokaci zai warke. Na taɓa samun wani yaro shekaransa 17, yana gab da ya gama secondary school, amma fitsarin kwance yake. Duk rukuyen duniya an masa, ba maganin da ba a masa ba. Har aka kai shi ma wajen masu kauce hanya, aka kai shi wajen sarkin aljanu da sarkin mayu. Aka ce aljanu ana ganin na gado ne, aka yi ta binciken danginsu, sai aka samu danginsu ma ba su alaka da jeji ma da za su samu aljanu. Wannan yaro ƙarshe ne da aka zo aka duba sai aka ga yana da wannan matsala na udwi. Cikin ikon Allah, cikin kankanin lokaci mahaifiyar ta ce ya daina fitsarin kwanci. Waɗannan itatuwa da waɗannan magunguna muna da su a cikin littafin Tibbul Badil da littafin babban malami Sheikh Muhammad Abduhu Al-Athar wal Kunuz li Tibb Sha'bi. Kuma abin da zai baka sha'awa shine binciken da yanzu mutane na ƙasar Jazair, Larabawa da na Sudan suke yi shine itatuwan da muke amfani da su na ci da sha, menene fa'idar su da maganin su a jikinmu, domin duk icen da Allah ya raya ka da shi akwai fa'ida a cikinsa. Yasa mutanen China suka ce duk abin da Allah ya halitta bai halitta don kwa ba don mutum ne. Wani ɗan China muna hira da shi, mun yi Sudan da shi, ya ce mun dalilin da yasa mutanen su suke cin komai saboda sun ce duk abin da aka halitta a duniya don mutum aka yi. Zai baka mamaki cikin ikon Allah, wayannan cututtukan da na faɗa abubuwa guda 3 ko 4 za su yi warkar da mutum. Na farko, matar da take da wannan matsala, namijin da yake da wannan matsala, yadda take da wannan matsala, jinjirin da yake da wannan matsala, mahaifiyar za ta iya ɗoro a kan abubuwa guda 4 da izinin Allah, Allah zai warkar da su. Na farko, akwai wani abu da Laraba suke yinsa ana ce masa ma'ul udwi ko kuma asir al-udwi, kamar juice kenan, asir juice kenan da Larabci, al-udwi na ciwon sanyi. Mukawwana da suke amfani da shi abubuwa ne guda 4. Na farko akwai batik. Me batik? Batik din nan ana so mutum akalla ya samu kamar na naira 100. Na biyu sai tamrul hindi. Me tamrul hindi? Tsamiya ana so akalla mutum ya samu guda 4. Amma tambaya shine, da tsohon tsamiya da sabon tsamiya wanne fi amfani? Da tsoho da sabo wanne fi magani? Ha? Da tsoho da sabo. Tsoho ko? Tsoho ko? To zan muku tambaya. Mutumin da yake so ya samu aihuwa, da tsohuwar mata da sabuwar mata wanne fi kamata? Tsohuwa? To tsoho tsamiya bai da wani amfani a jikin mutum, la yusminu wa la yughni min ju. Da man flavor ne kake sha, duk sinadaran da suke jiki sun lalace. Kuma kana gama shan tsohon tsamiya a yanzu ka sha, an kana da ulcer sai ya sama heartburn. Amma sabon tsamiya kana shansa suka ce ma yana narkar da abincin da ya tsaya a kirjinka. To ana so ka samu sabon tsamiya guda 4. Na biyu sai a samu afum bitha, tafannuwa, dunkule 1. Akwai kai kawo tsakanin likitocin addini da likitato na itatuwa. Suna ganin cewa tafannuwan nan dunkulen sai kamata a yi amfani da shi ko kuma a yi amfani da pieces ɗinsa. Aka ce wannan dunkulen bayan an ɓare shi
inda hali ma ana so ma a yayyanka shi a samu guda ɗaya. Wannan dose na mutum ɗaya fa nake faɗa. Sai magani guda biyu. Wannan maganin yana da matukar muhimmanci da ɗan adam ya san amfanin da yake a jikin mutum. Malam Ibn al-Qayyim al-Juz'i yace duk ɗa namiji da yake da matsalan ƙarancin mani a jikinsa, in yana shan ruwan citta yace a tsakanin kwana 10 zuwa sati 2 Allah yake warware duk ciwon da yake jikinsa. To ana so mutum ya samu ɗanyen citta guda ɗaya. Sai wani magani da muke da shi bayi da suna da Hausa amma yana da suna da Turanci, yana da suna da Larabci. Ana ce masa kurkum. Kurkum da Larabci, da Turanci sunansa turmeric. An san turmeric? Me turmeric da Nufanci? Na mance ma ban tambaye ku ba, muku wa'azi da Nufanci ko da gwari? An go? To shi kenan. Tai turmeric kar ya wuce guda 6. Sannan shi kuma turmeric ba amfani da shi sai an kankare. Me abu guda nawa muka samu? Tun daga farko abu nawa muka samu? Na farko mun samu, na biyu mun samu, na uku mun samu, na hudu mun samu, na biyar mun samu. Sai a samu ruwa. Zan muku tambaya, 50 cl guda nawa ne yake lita? Guda biyu ko? To sai a sa pure water guda 6. Pure water guda 6 lita nawa kenan? Lita nawa? To wannan aka ce ana so mutum ya dafa shi. Amma suka ce ba a so ka dafa shi sai da daddare. Sai aka tambaya me sharaɗin dafa shi da daddare, aka ce duk abin da ka dafa shi da daddare ba za ka sha shi a lokacin ba, sai ka bar shi ya kwana. Idan ya kwana ga wuta ya dafa shi kuma ya sake tsumuwa, safiya na yi suka samo kofi guda ɗaya. Kofin nan sun ce fanjan mutawassit. Fanjan mutawassit ɗin nan shine kamar kofin ti. Sai mutum ya ɗauki kofi ɗaya sai ya sha. In ka sha karka ci abinci sai bayan awa. Za ka ci qabla al-futur wa qabla al-qada wa qabla al-asha. Kafin ka karya, kafin ka ci abincin rana, kafin kuma ka kwanta. Idan mutum ya sha wannan maganin a tsakanin kwana 2 zuwa 3, ran da ka fara sha zuwa washe gari ka tsuguna ka ga wani irin fitsari za ka yi. Muna hira da wani ana ce masa Malam Usman. Yace min ya shiga cikin jarabawa da tashin hankalin da bai taɓa shiga ba. Yace min ya yi aure da iyalinsa shekarunsu 35. Allah ya mata rasuwa, ya je ya auro wata yarinya shekarunsu 2. Kaga yana da shekara 37 da aure kenan ko? Yace sai da ya shekara guda bai taɓa sha'awan ya mace ba. Yace matan da har tana zargin ko yana neman mata ne, sai daga baya ta gane yana cikin lalura. Yace min duk magani da ya kamata ya je ya yi a asibiti an masa, amma Allah bai kawo masa mafita ba. Yadda muka yi darasi wannan, haka muka yi a Lagos a Agege a wani masallaci ana ce masa Murtala ne. Muna gamawa ya jotin, washe gari da kwana 2 sai ya kira ni a waya. Yace min tun da yake a rayuwarsa bai taɓa samun lafiya irin wannan lokacin ba, domin lokacin da ya tsuguna ya ce fitsarin da ya yi da ka san man gyaɗa. Yace kuma sai Allah ya dawo masa da sha'awarsa. Dama a thesis ɗinsa su sun ce yana da chronic UTI ne, urinary tract infection. Yace wallahi da ka san man gyaɗa da wani guba da jini haka ya dinga fitsari, sanadiyan warakarsa kenan. To wannan magani su wane ne aka kayyade musu sha? Malamai suka ce babu wanda aka hana shi shan maganin nan sai mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne aka hana shi shan maganin. Domin maganin hatsarinsa guda ɗaya shine idan namiji ya sha shi a sanadiyan cuta yana samun lafiya. In namiji ya sha bayi da cuta kuma maganin an ce yana ƙara wa namiji sha'awa ne kuma yana ƙara masa lafiya. Shi yasa da aka ga suna rubuta mamnu, ba a so mutumin da bai da aure ya sha in dai ba rashin lafiya yake da shi ba. Domin abu biyu ne a wannan jami'an aka kama mutum da shi, doka ne, da tahniya da asir al'udwi. Tahniya wasu abubuwa ne da Larabawa suke haɗa su, duk ɗaukewar sha'awar namiji in dai ba cuta yake damunsa ba Allah yana dawo masa da shi.
to bayan wannan sai nau'i na biyu, shi ma yana daga cikin magani da yake da tasiri akan abin da yake jawo wa ɗa namiji ɗaukewar sha'awa. Yanzu masu cuta na prostate enlargement kasa kai ga operation hatta prostate cancer, wannan magani binciken da aka yi an tabbatar da cewa likitocin addini suka ce an warkar da mutane la'adad. Shine ana so, me bambanci tsakanin papaya da pawpaw? Me bambanci? Pawpaw, P-A-W-P-A-W, papaya, P-A-P-A-Y-A. Me bambanci? Ha? Botanical name ne amma akwai bambanci. Ita papaya mafi yawa an fi samun su daga yankin ƙasan India. Pawpaw an fi samun su daga South America. Shine in ka kalli bishiyan zaka ga wannan green ne kuma ya nuna kuma ganyensa manya-manya. Wannan kuma zaka gan shi ƙwallonsa kalar riganka ja amma ganyensa ƙanana. To shine aka ce dukkan waɗannan guda biyu suna da fa'ida. Amma shi papaya, Carica papaya, shine botanical name. An fahimta? To shi seed ɗinsa cikin nasarar Allah suna maganin abu da yawa. Shi yasa ma aka ce Mexico suna ce masa Maya, M-A-Y-A. Wai Maya shine king of life, tree of life. Shi fa Maya bishiyan fa a ƙasar Mexico fa bauta wa bishiyan gwanda suke yi. Aka ce medali suka ce babu cutar da zai samu mutum a yankin face ya warke ta hanyar fafaya da izinin Allah. Wani mutum ya taɓa buga min waya daga Abuja, positive ne, hepatitis B, positive kidney infection. Ba yanda bai ba, Allah bai ba shi lafiya ba. Ya ce min yana da kuɗi da zai iya hawa kowane irin jirgi ya je neman magani. Amma rana yana zaune a Manara TV kawai sai ya ji ana magana, sai ya ƙudurta ma ransa Allah ya kawo masa mafita. Ya ce min sai ya tashi cikin dare sai ya nafila raka'a, sai ce ya Allah ina roƙonka idan maganin nan da zan nema zai kawo mafita a rayuwana, Allah ina so ka bani dama in yi. Sai ya kira, je kiran sai na ce masa ya je nemi 'ya'yan gwanda. Idan ka samo seed na fafaya sai ka akwai wani leda a jiki sai ka cire shi, sai ka samu guda 9. Bayan ka yi breakfast sai ka tauna. In ka tauna sai ka kai 30 minutes sai ka ɗauki ruwa kofi guda sai ka sha. In ka sha karka ci komai sai bayan 1 hour. Za ka yi shi 2 times da safe. In ka yi karfe 10 da minti 10 sai ka ba da 6 hours. 11, 12, karfe 1, karfe 2, karfe 3, karfe 4, karfe 5, karfe 6, ka ba da 8 hours sai ka sake ci. Bawan Allah nan ya ce min in ka tauna haɗewa za a yi. In ka haɗe kuma ba za ka ci komai ba sai bayan minti 30 sai ka sha ruwan zafi, ordinary water. Za ka yi da safe, za ka yi da yamma. Bawan Allah nan ya ce min ya yi shi na kwana 45, ya je National Hospital Abuja, ya je Gwagwalada, ya ce duk inda ya je sai a ce da kidney infection nasa a scanning da viral infection da ake masa hepatitis B dukansu negative, Allah ya warkar da shi. Me zai tabbatar maka da haka? Sai ka yi googling akan shafi na wani wadda ba musulmi ba kuma ƙwararren likita ne, duniya ta aminta da shi, amma ya ilimi ta hanyar littattafan musulunci. Sunansa Professor Az, AXE. Sai ka sa benefit of papaya seed for hepatitis B. Professor Az shine a duniya wanda aka samu ya ce ya amfana da likita da itatuwa na musulunci kuma ya bada fa'ida akan waraka, duniya ta warke. To shi mai cuta na prostate enlargement har da prostate cancer, ganyen gwanda kadai in yayi tawassuli da sunayen Allah masu tsarki kuma ya dogara da Allah, wallahi cikin kankanin lokaci da prostate cancer da prostate enlargement Allah zai warkar da shi in bai gaggawa ba. Domin daga cikin abin da aka hana shi ne duk mutumin da yake fama da issue na cancer da prostate
akwai abincin da ya kamata ya dakatar da su, domin duk mutumin natin da take da kansa wajibi ne a kanta ta kiyaye wasu abinci. Kai hatta macen da take da breast cancer in za ta yi amfani da ganyen gwanda ta yi haƙuri, wallahi za ta yi wata 3 nan cikin ikon Allah duk abin da yake damunta ko lumps ne na kansa wallahi sai Allah ya warkar da ita. Matsalar mu shine muna gaggawa kuma ba mu haƙuri mu tsaya a inda Allah ya halicce mu. To yaya me prostate enlargement da prostate cancer ya kamata ya amfani da shi? Shine an samu babban ganyen ya kamata ya zama 6 liter, in an samu karamin ganye ya kamata ya zama 4 liter. Amma kafin a yi amfani da shi likitocin addini sun ba da shawara a wanke shi da gishiri, domin baka san kwarin da suka hau kai ba, baka san kuma daga inda aka ɗauko shi ba. In aka wanke sai a dafa shi. Dafa wanda ake masa kuma shine ana so a sa masa wuta kafif matawassi, ba wuta bulbul ba. Idan ya dahu sai a bar shi ya kwana. Yana da ɗaci amma suka ce ɗacinsa bai da illa. Dr. Abdulna'im ya ce da mutane da su yi haƙuri a kan ganyen gwanda, ya ce wallahi duk cutar da yake damun ɗan adam sai Allah ya warkar da shi. Ya ce kai daga ƙarshe ma binciken da aka yi duk wanda yake shan ganyen gwanda ba ya tsufa da wuri. Kun san dalilin da suka ce? Kun san zai dawo. Kun san dalilin da suka ce? Suka ce duk cutar da take tsufar da ɗan adam Allah yana ba shi kariya ta hanyar itacen. Na farko ɗan shekara 25 matashi ne ko ba matashi ba, to yana da hawan jini, yana da ulcer, yana da typhoid, yana da malaria, yana da asalin pneumonia, sannan kuma yana da prostate enlargement. Ya tsufa ko bai tsufa ba? To aka ce duk wanda yake shan gwanda. Ni a ƙasar Indiya ma na ga wani abokina Yusuf ya ce mun su mutanen Indiya sun wajabta ma kansu duk gida kafin a ba ma yaro shayi ya sha sai an dafa ganyen gwanda an ba shi ya sha. Daga cikin binciken da likitocin duniya suka yi shine wata cuta ana ce mata dengue. Ita cuta ce da ta fi yawa a ƙasashe waɗanda suke tsallaken mu. Aka ce cuta ce wanda har yanzu ba a samu maganinta ba. Amma ganyen gwanda kaɗai a ƙasashe irin su Malaysia, irin su India, irin su ƙasashe na Mexico da wasu yankuna na Amurka, ganyen gwanda kaɗai ake dafa mutum a bashi ya sha kuma Allah ya warkar da shi. Shi sa ka ce duk wanda yake shan ganyen gwanda irin su typhoid, irin su malaria na ma, ita ganyen gwanda kanta is anti-malaria. Kuma da yanzu da aka samu mutum ya dafa ganyen gwanda ya sha, suka ce duk wani family na viral infection Allah yana kare mutum. Kaga mutumin da yake da asma ganyen gwanda zai masa, mutumin da yake da bronchitis ganyen gwanda zai masa, mutumin da yake da pneumonia ganyen gwanda zai masa. Amma yaya zai amfani da ganyen gwandan? Shine suka ce zai samu ganyen gwanda guda ɗaya, ya samu bunch na garlic guda ɗaya, ya samu 6 liters guda haka, sai ya hada sai ya dafa. Ana so ya sha shi so biyu kawai ake so ya sha a rana. Mutumin da lafiyansa kalau ya hada waɗannan concoction ɗin yana shan sa, ka ba da sati guda ka ga yayi jikinka zai canza. Ganyen gwanda kadai yana maganin hawan jini. Amma tambayin da aka yi shine me yasa mutanen Afirka cutar hawan jini da shi suke mutuwa? Aka ce dalilin da yasa mutanen Afirka suke kamuwa da cuta kuma asali mafi yawa abincinmu shine ciwonmu. A Afirka, Najeriya, za ka ga mutumin da bai wuce shekara 60 ba amma sai da sanda yake tafiya. Aka ce shi abin da ya kashe shi shine jin daɗi da wadata. A ƙasashen da suka ci gaba jin daɗi da wadata lafiya yake ƙara wa mutum, amma Afirka kuma jin daɗi cuta yake ƙara wa mutum. Tunda a Ingila an ce mai kuɗi bayi da ƙiba, talaka ne mai tumbi da ƙiba. Yasa aka ce cutan da ya fi kashe mu duk wanda yake da hawan jini in bai kiyaye wani abu guda ɗaya ba, wallahi duk maganin da ya sha ba zai warke ba. Shine aka ce me dole sai ya daina cin magista. Na taba tura ma ko?
ka rubuta side effect of Maggi cube. Side effect of mene? Suka ce hatsarin da yake cikinsa yana da monosodium glutamate ne, shi kuma hatsarin da yake ciki shine yana da illa guda 5 a jikin mutum. Na farko, duk mutumin da yake cinsa in ya yawa a jikinsa yana sa yawan ciwon kai da bai da asali. Haka kawai sai a ce stress ne, haka kawai yawan ciwon kai yana sa appetite ɗinka ya dinga season. Kuma in ka ci Maggi Star a cikin abinci yayi yawa, kana gama cin abincin zaka ji kishi ruwa, kana shan ruwa jikinka zai mutu. Kuma duk wanda yake cin Maggi Star yana samun yawan bugawan zuciya, kankanin tafiya zai hake, kuma koranka kankanin abu zai bata ma dai saboda zuciyar ta fara samun weak, jijiyoyin sun yi weak. Sannan kuma ko faɗa kai ma yaranka zaka dinga huci kana nishi. Maggi Star kuma yana ɗaukewa namiji sha'awa 80% out of 100. Me za ka tabbatar da haka? Shi ne aka ce sai ka samo guda 6. Guda 6 ko? In ka samo guda 6 sai ka samo 750 ml, kamar roban faro kenan ko? Sai ka jika. Idan ka jika, in kana so ka yi adalci ka gane amfaninsa da illarsa, ko ka sha ko ka ba wa bunsurun gidanka. An taɓa yi a Algeria na gani, an ba wa bunsuru wallahi sai da ya wata 6 bai barbara ba. Mala Abdullahi, gobe ka jika ka gwada mana, in na dawo karatu baɗi sai mu ji. Maggi Star guda 6 a jika shi a 750 ml ya kwana, da safe a ba mu wani dabba ya sha, a kalla yadda zai. To kai ka sha. Dafawa. Ai sai in an ce dafawa sai ya tafasa, sai ya yi koyi. Mutumin da yake da hawan jini, abinda ake so ya kaurace musu abu guda 3. Duk abin da ya san zai haifar masa da kitse a zuciyarsa ya rabu da shi. Na biyu kuma ya rabu da Maggi Star. Ba Maggi Star ba, duk wani abin da ɗanɗanansa yana da ƙarfi. Ku gane, duk ƙasar da suka ci gaba a duniya abincinsu bai da ɗanɗanon abincinmu. Haka ne? Ashe ya gwada cewa abincinmu ban burge ba ke. Ina ga lokaci ya yi ko? Tai. Duk ƙasar da suka ci gaba da aka ga ɗanɗanon abincinsu ba irin namu ba ne. Haka ne? To inda ko haka ne, ba magin ne illa ba, sinadarin da yake cikinsa shi ne yake da illa. An taɓa wani tattaunawa a gabana akan ruwan da 'yan Najeriya muke sha. Wani tattaunawa aka yi, wani close dialogue aka yi. Daga ciki sai aka yi misali da wani ruwa a Najeriya. Aka ce ruwa ne wanda ya fi kowane ruwa daraja, amma kuma matsalar da yake faruwa, sinadarin da ake amfani da shi yana hana mutum fitsari. Kuma duk ɗan adam da ba ya fitsari, ƙodarsa tana samun matsala, takura ta ake yi. Kuma duk ƙodar da aka takura ta ƙarshe tana iya samun matsala. Da muka gama tattaunawa muka ce to in an san haka ne me zai hana ba za a fito a je a samu kamfanin a gaya musu in dan al'umma suke yi ba. Sai daga cikinsu wani ya ce min wallahi tallahi kai a hankali, in kana da ƙararren kwana akan wannan da su ya kashe ka. Ya ce domin a Najeriya ne za a je, har ya gaya min wani abin da ya ɓata min rai. Ya ce akwai abubuwan da wasu ƙasashe an kai musu sun ƙi karɓa, amma hukumar ƙasarmu ta karɓa saboda buƙatarta. Wannan muna addu'a Allah shirya mana su. To mai hawan jini ne ya kamata ya ƙaurace wa? Na farko ya ƙaurace wa Maggi. Kaga dangin Maggi akwai kafi zabuwa. Matanmu fa saboda ƙwarewar su fa yanzu wasu ba sa sa gishiri, Maggin ne shine gishiri. Kuma dan me yasa ma ba za ka yi ciwo ba kana ɗan Najeriya? Maggin nan fa ban san nan mina ba fa, amma kamar Maiduguri da Kano fa, shinkafa da wake marmasa masa Maggi ake da ɗan wake fa. Ta yaya za a yi lafiya? Kuma ku gane cututtuka, ku auna, na sha gaya wa mutane cewa abokinka sa'anka da yake ƙauye ya fi kaɗan maraya lafiya. Haka ne ko ba ka ba ne?
to me ya janyo musu abinda suke ci sabanin abinda muke ci. Yanzu ka duba mafi yawan yayinmu da iyayenmu waɗanda suke fama da ciwon kafa, wallahi da su daidaici abincinsu da su samu lafiya. Mafi yawan abin da ke kawo musu protein ne. Ta za a ce ka ci nama, ka ci kifi, ka sha madara, ka sha nono, ka ci biredi. Dr. Abdullahi fa ya ce duk wanda yake cin daqiqul abdul ba zai taɓa yin lafiya ba. Yace daga shekara 40 in da ka sa biredi a gaban ka yace ba za ka taɓa yin lafiya ba. Kuma shi abincinsu ne, mutanen Egypt ba abincinsu yawanci shi ne ba ne? Saboda haka uric acid din nan da yake damun iyayenmu shine abin da yake hana su tafiya. Me sanan symptoms ɗinsa? Ya rike musu baya, ya rike musu kafada, ya sa musu zafin jiki, ya rike musu joint na gaɓoɓinsu. Dun duniya shoulder kafansu ya dinga zafi, ba sai su yi tsayuwan sallah na minti 15 ba. In suka tsuguna ba za su iya tashi ba sai sun dafa wani. In suka tashi da asuba da su je su yi alwala za su dinga tafiya kamar masu koyon tafiya. Wannan aka ce idan mutum ya samu ganyen mangwaro guda 7 ya tafasa da ruwa lita 2 ya sha na sati 2 duk uric ɗin da yake jikinsa da izinin Allah sai ya sauka. Na samu mutumin da an auna uric ɗinsa 980 amma within a 5 days Allah ya saukar masa, amma sai da ya avoiding ɗin duk 40. Na farko duk anything sea, duk abin da ya fito daga cikin ruwa ba za ka ci ba. Ba za ka ci kifi ba, ba za ka ci crayfish ba, ba za ka ci kaguwa ba, ba za ka ci dodon koɗi ba. Sannan ba za ka ci nama ba, sannan ba za ka ci ƙoda ba, ba za ka ci hanta ba, ba za ka ci wake ba. An gane? Sannan wannan juice da muke sha, duk mutumin da yake da uric in ya sha juice a cikin daren zai ji kafansa yana masa tauna, so yake a dinga massage din kafan, kuma in za a yi minti 15 ana massage ba za ka gaji ba. Ba za ka sha nono ba. Idan mutum ya kiyaye wannan ganyen mangwaro kawai Allah zai warkar da shi. To sai wata cuta wanda mutane da yawa suna fama da shi amma sun kasa ganewa, suna ta zuwa wajen masu magani ana karɓan kuɗinsu kuma ana damfaransu. Shi ne mutum zai kamu da cuta, in Allah bai datar da shi da likita ba ya je wajen masu magani a ce sihiri ne, a ce aljanu ne, a ce mayu ne, a yi ta wahala. Wannan ciwo guda ɗaya ce, ita ce cuta na kambun baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta ce wanda gaskiya ce, kuma cuta ce da take da illa wa al'umma na ƙarshen zamani. Ita cutar kambun baka wato abu uku yake jawo mutum, ko ka zama mutumin kirki, ko ka zama mutumin banza, ko Allah ya maka wata ni'ima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce me shi ma bai san yana da shi ba. Cuta ce kuma wanda take da hatsari mafi girma. Uba zai iya cutar da ɗansa, miji zai iya cutar da matarsa, mata za ta iya cutar da mijinta, abokai za su iya cutar da ɗan abokinsu. Shi yasa aka ce cuta ce da take daga bakin ɗan adam, me shi ma bai san yana da shi ba, inji Annabi Muhammad. An taɓa samun wani magabaci cikin mutanen kirki, yana da ɗa, ɗansa guda ɗaya ne, mutumin kirki, yana da 'ya'ya da yawa. Al'ada ta manyan mutane masu kuɗi ba a cika samun 'ya'yansu suna tausayinsu ba wasu, amma shi sai aka samu daga cikin 'ya'yansa guda ɗaya yana tausayinsa, yana kula da dukiyarsa, kuma yana jin maganarsa. Wata rana an yi baƙi, ya haɗa walima a gidan, sai sa ɗan yana raba mutane abinci. Duk inda ɗan ya sai bi shi da ido, sai dinga ga abokinsa ya ce wannan shine ɗanawa ne, yana so na, yana kula da ni, yana mun kaza. Ashe uban yana da kambun baka bai sani ba. Kawai sai yaro ya kama ciwo, duk mustashfa da ya kamata da wajen ilaji an kai shi ba a warke ba. Yaron gaba ɗaya ya yi paralyze ma. Sai aka kai shi wajen wani malami na sunna, yana kallonsa sai ya ce wannan yaron yana da aini.
sai aka ce ta ka gane yana da ainu, sai ya ce domin akwai ayoyin ƙur'ani da ya karanta, daga cikin ayoyin na farko akwai fatiha, akwai ayatul kursi, akwai amanar rasul. Ya ce waɗannan ayoyi in na karanta su, in akwai alaman ainu Allah yana ganar da ni. Ya ce sai ga jikin yaron wani ɓangaren jikinsa na rawa. Da ya karanta ma yaron, sai yaron ya samu ya buɗe baki, sai ya tambayi yaron ya ce me yake damunka? Sai ya ce ya san dai akwai ranar da ya zo walima yana raba abinci, mahaifinsa na kallonsa na maganarsa, tun daga wannan ranar ya ji jikinsa ya canza, tun daga ranar ya fara samun rashin lafiya. Sai aka kira mahaifin, sai aka tambaye shi, sai ransa ya ɓaci, sai ce ta yaya bakina zan cutar da ɗana? Sai aka ce baka san ga abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kambun baka ba? Sai ce to me maganinta? Sai aka umarce shi ya alwala, yana alwala aka ba ma yaron yayi wanka, sai Allah ya warkar da yaron. To me muhalli shahid akan wannan? Yaya ina da ɗa bai rasa ci ba bai rasa sha ba, amma ya ƙi karatu ya zama ɗan iska? To sai a tambayi uwan, sai a tambayi uban. Shin in na zo cikin family da abokaina ina gwada ɗana cewa shi ne ɗana ne? Cikin abokaina na kan ce duk cikin ‘ya'yana ba mai karatun wani? Ai a makarantar islamiyya yayi na kaza, ai yayi kaza, kuma a cikin group na abokai? To in kana da kambun baka ka lalata ɗanka. A cikin kuma abokan akwai mai cutan hasada, wa min sharrin hasidin, zuciyarsa bai so don me yasa ɗansa ya fi ɗanka ya fi ɗansa ba, sai yaron ya kamu da ciwo guda biyu, ga kambun bakan uba ga hasadan abokin uba. Shikenan sai ya ki boko ya ki islamiyya ya zama ɗan iska. To dole mu kiyaye. Haka mutumin da ya auri mace yana tallanta ma abokai, kun san akwai wannan wanda zai je sai an haɗu sai ya ce matarsa ta kawo abinci, kuma kar ta sa gele, kar ta sa hijabi, kai wani ka yi aure, wani ka auri kaza. To idan aka samu mai kambun maka sai auren ya ƙare, shi kuma ya aura. Yasa wani malami ana ce masa Dr. Abdurrahman yake cewa duk macen da ta cika kyau in baki ya kama ta ba ta zaman lafiya a gidan miji. Duk macen da ta cika kyau baki yana hana ta zaman aure. Aka ce me dalili? yace na farko sai ka ga ta bata rasa tarbiyya ba, bata rasa komai ba, amma aure yana wahalar da ita. Na biyu kuma wata za ta yi auren, amma sai ka ga ƙaramin yarinya ce ta yi aure biyu, ta yi uku, har ta yi hudu. Wata kuma aka ce ba haka zai faru ba, amma za a zauna a ɗauki lokaci ba aihuwa. Wata kuma aka ce ba haka ba, za ta ɗauki lokaci a gidan mijin ba lafiya, yau ciwo gobe ciwo, kuma duk binciken duniya an yi lafiyar da kalau. Idan kuwa kambun baka ina daga cikin sabab, mi maganinsa. Na haɗa waɗannan abubuwan a gurguje ne don mu ɗauki cututtuka na kusa da na ciki, saboda shi kansa wancan cuta na mata na amradul udwi, akwai mutumin da matarsa za ta yi wata uku wata biyu tana zuban jini, za a ce aljani ne ko sihiri, to udwi yana haifar da haka. Shi wannan na kambun baka, malaman musulunci suka ce ko lafiyanka kalau, ko da lafiyanka kalau, wallahi in kai wannan tajriban cikin ikon Allah sai kaga canji. In akwai alaman ainu ko mas a jikinka sai kaga canji. Suka ce abu biyu ake so akalla a sati kai amfani da su so biyu, ko da lafiyanka kalau. Aka ce me? Aka ce shine ashih ma'asir, kambun baka da cutar hasada da sihir. In mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati so biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samu ganyen magarya da tazargadi. Wato shi ganyen magarya da tazargadi aka ce in akwai lalura a jikinka kana wanka da shi, ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka bada minti biyu haka, in akwai alaman ainu a jikinka ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da tazargadi
ha? Mata maza ba ku santa ba? Me ta zargade? Wa fura? Ana sa fura? Yana da ɗaci? Na? Babu yake ba bakin baba ne wala Abdullahi bai zargi da bakin ba da wani a kai ba shi bane kuma sai su ga dan zargi yana da kanshi shine ko sai ka da mutum wani wala ko kai da kake da kai na'am sai ka da mutum kai a cikin shi na'am alhamdulillah malam duk ciwon da ya buya a jikin mutum. Assalamu alaikum. Akwai Dr. Sala wani malaminmu ne ya ce shi a iya binciken da ya kuna ji ya ce ko yaro ne cika shaye-shaye ina samu ganyen magarya da ta zargade. Wato kuskuren da muke shi ne idan matarka tana da matsala kai mijinta ka fi kusa da ita ka mata magani abin da ya fi ƙarfinka ka tsallaka waje. Ya kamata ce kowa cikinmu ya iya yanda ake karanta alƙur'ani a yayin waraka na cuta guda 4 ko aljini kake zargi ko sihiri ko kambun baka ko cutar da ba ta alaƙa da haka. Allah ya ce ƙur'ani shifa'un wa rahmatul lil mu'minin. To tunda haka ne ni sai in ɗauka ma kaina a gidana shi yasa duk mutumin ƙasan Pakistan Allah ya taimake shi yana da primary health care a gidansa. Duk ɗan Pakistan yana da man habbatus sauda, duk ɗan Pakistan yana da ganyen zaitun, duk ɗan Pakistan a gidansa yana da tazargadi, duk ɗan Pakistan yana da ganyen magarya. Kullum ana so a sati ka ware kwana 2 ka ɗauki wannan cokali 3 wannan cokali 3 sai ka zuba a cikin ruwa sai ka karanta waɗannan ayoyi isti'aza da basmala sai ka yi fatiha ka yi ayatul kursi ka yi amanar rasul ka yi ƙuliya ka yi ƙulhuwa ka yi falaki ka yi nasi. Waɗannan sun ishe ka. Sai ka ɗebi ruwan sai ka sa hannunka na dama ka yi bismillah. Yanzu fa kai magidanci ake so fa kai fa karka yi tunanin sai ina da aljani ko ina da wani abu. A'a yanzu kai ana so ka yi sabis wa kanka ne. Sai ka yi bismillah sai ka sha so 3. In ka sha so 3 sai ka fara tun daga kanka don duk wani fitinar da yake damun ɗan adam daga kai yake fara. Shi yasa aka ce wa yusta'mal bi shakli ra'as fi ilajil ayn, a cuɗanya kan sai kuma a bi jiki duk a wanke. Wato ba za ka wanke ka yi wankan da shi ka bar shi a jikinka sai ka yi minti 10. Aka ce saboda ana so da ruwan da garin maganin ya bushe nan ne za a ga tasirin cutar da yake jikinka. Yasa Dr. Muzaffar ya ce shi yana ga duk ɗa namijin da ya samu matsala na ɗaukewan sha'awa in akwai sihir ko ainu a jikinsa, in ya haɗa ganyen magarya da zuma da tazargade da zuma ya sha na sati 2 duk cutar da ya ɗauke masa sha'awa in yana alaƙa da aljini ko sihiri Allah yana warkar da shi. To wannan shi ake so a yi shi akan al'ainu da alhassan. Bincike na kusa-kusan nan da aka yi an gano duk wata cuta wanda take cikin jini, duk cutar da ka sani in dai cutan tana da family biyu, viral infection, virus infection, aka ce magani guda ɗaya na iya warkar da ita duk girmanta da izinin Allah, amma sai ƙarfin tauhidin mai ciwon ya kai ga komawa ga Allah. Na farko shine aka ce auraqu zaitun, ganyen zaitun. Wannan ganyen zaitun da muka raina, duk mutumin da yake shan ganyen zaitun ka samu cokali ɗaya na ganyen zaitun ka sa a ruwa da safe kafin ka karya ka sha. In ka sha karka ci abinci sai bayan awa 1. Da yamma maghrib in ka sha karfe 6 na safe karfe 6 na yamma. Suka ce a tsakanin sati 2 sati 3
menene fa'idan ita ganyen zaitun na farko? Tana maganin hawan jini, tana maganin ciwon diabetes, tana maganin ciwon hanta, kuma tana maganin ciwon koda. Kuma ita ganyen zaitun mafi girman binciken da aka gano ma shine ko da mutum yana da ciwo na hanta in ya sha ta a wata 2 zuwa 3 Allah yana warkar da shi. To sai dai wasu malamai suna gani akwai hadisi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wata itaciya wanda suka ce suna ga wannan itaciyan ba za a ce tafi zaitun ba, amma kuma ƙarfinta akan cuta zai iya zarce zaitun wajen tasirin magani a lokaci. Aka ce mecece ita? Aka ce ita ce alhindi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana warkar da cututtuka manya-manya guda 7. Ita ce qussul hindi albahari. Ta kasu kashi 2, akwai ahmar akwai abyad. Akwai wanda take ja ce, akwai wanda take fari. Ita wannan qussul hindi albahari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana warkar da cuta guda 7. Malamai suka ce in mutum ya same ta a ruwa ya sha sau 2 a wuni, na farko daga cikin cuta guda 7 da malam ibn al-qayyim ya kawo, na farko tana da tasiri wajen ɓata cutar sihiri, na biyu tana da tasiri wajen maganin duk wani cutar da ya shafi mara ko al'aura namiji ko mace. Domin qussul hindi aka ce ko da mace ba ta al'ada in cuta ne ta sha qussul hindi na sati guda Allah yana ba ta lafiya. Kuma ko da mace tana da cutar mahaifa in za ta sha garin qussul hindil bahari a raunonan raƙumi Allah yana warkar da ita. Haka mutumin da yake fama da ciwon hanta qussul hindi a ruwa kawai ake sha. Qussul hindil bahari, yawan shan qussul hindil bahari yana da tasiri wajen taimakawa ƙara wa mutum garkuwar jiki. Qussul hindil bahari da annabi ya ce yana warkar da cuta guda 7. Malam Abu Marwan al-Andalus ya ce shi sai ya ɗauka makansa cewa duk garin Allah in ya waye ba zai kwanta ba sai ya ɗauki garin qussul hindil bahari ya sa a ruwa, ya ɗauki kofin ya yi bismillah ya sha kafin ya kwanta. Ya ce tun da ya fara har Allah ya kai ga shekarunsa suka kai 80 bai taɓa jin wani ciwon da ya kwantar da shi na kwana 3 ba, saboda riko da maganan annabi cewa yana warkar da cuta guda 7. Ya ce sai ya sa ran cututtukan da suke jikinsa wannan guda 7 da annabi ya faɗa shi Allah ya warkar da shi. To amma matsalar mu shine ina ake samun waɗannan magunguna, ina ya kamata mu neme su? Sai baka mamaki yanzu sai ka je Ingila sai ka samu maganin musulunci a Ingila mai inganci baka samu a Najeriya ba. Yanzu ga hadisi cikin Abu Dawud da Ibn Majah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya magana akan talbina. Talbina da turanci shine bali. Matar annabi sallallahu alaihi wasallam tace duk wani kunci da bakin ciki da damuwa da yake damun dan adam da ciwon zuciya, tace ba gidan da za a yi mutuwa face annabi ya umarce ta an dafa an kai sai Allah ya dauke musu damuwa. Da manzon Allah ya faɗi wannan cututtuka sai Larabawa suka yi ta bincike. Yanzu akwai bali wanda duk ɗa namijin da yake da ciwon sanyi ko ɗaukewar sha'awa in da ka sha na sati guda duk ciwon da ya dame ka sai Allah ya warkar da kai. Tamam, me yasa ba mu samun su? Laifin mutane 3. Na farko laifin ƙungiyar addini. Ya kamata ce duk wata ƙungiyar addini da take Najeriya wanda take kusa da sunna ya zama tana da likitotinta kuma tana da asibitinta kuma tana da magungunanta. Yanzu ya kamata a ce waɗannan magunguna duk ƙungiyoyin addinin nan akwai shago da aka ware duk magani mai inganci da aje a samu. Amma matsalar mu shine in muka buɗe shago magungunan da muka fi tarawa shine magungunan tsiraici na maza da mata. Kuma in zaka sha wannan maganin na shekara guda kullum ran da baka sha ba a matsayin babu kake. Shi yasa ma na ba wa mata shawara. Dr. Abdul Na'im ya ce duk matan da take so ta yi lafiya, jikinta yi kyau, fatar ta yi dawo, gashin ta yi tsiro, furfuran ta yi zuba, aƙalla a rana ta ci apple so 3. Nawa ake sai da apple a garin nan? 200? 250? Ha? Guda 3 nawa? Ha? Guda 3 nawa? 450? To aƙalla ana so
450 sau uku nawa? Ha? To kuna ji na duk wanda yake so matarsa jikinta yi kyau tafi yadda take a kullum ya saya mata apple na 1350 na wata uku. Ya ka fita? Allah ya sa mu dace. Yanayin lokaci muna roƙon mai yiwa akwai tambayoyi. Ina littattafanmu? Ina littattafai? Wannan na mata ne. Ina ɗaya? Buɗe su mu ne. Duka za ka mu gansu. Akwai wanda na ware na mata. Wannan to kawo shi nan. Kawo wayancan. Wayancan ina na matan? Rike haka. Wannan na mata, waɗannan littattafai an buga su ne musamman akan abin da ya shafi hidima na wannan waliman aure. Muna fatan duk wanda ya karanta Allah ya ba da zaman lafiya ma'aura. Amma dokar da nake da shi tunda angon nan matansa biyu duk mai mata ɗaya ba za a ba shi ba. Ya yi ko bai ba? Ya yi ko bai yi ba? Ha? Bai ba? Malam Abdullahi, matan nan a ji a raba musu, amma a yi screening. Duk wanda take ta ɗaya ne ita ma kara bata. To yanzu daga ina ya kamata mu fara? Na? To da Allah ba za a yi hayaniya ba? Tsakani da wa? Tashi ka bi kowa ka bashi. Kai ma tashi ka bi kowa ka bashi. Kar ku ba ma ango fa. Kana da wannan ne baka da shi. Baka samu ba? To ya kare. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. A kasancewa ne lokaci ba da rasa masu tambayoyi ba. Muna roƙon Allah ya samu dace. Allah ya mana jagora. Na'am. Wa alaikum salam. Ka tuna min da wani abu guda daya. Kuna ji na? Ganyen 'ya'yan gwanda yana maganin ciwon hepatitis B. Daga cikin dalilan da suka bayar na farko shine yana da sinadarai waɗanda suke fada da ƙwayoyin cutar da suke bin jini. Na biyu, idan mace mai ciki ta ci, cikinta ko ya kai wata 6 zai iya zubewa. Mace mai shayarwa ba ta ci. Sannan kuma namijin da yake da lafiya idan ya ci 'ya'yan gwanda wanda adadinsu ya kai guda 15 a wuni, in ya sadu da mace ba za ta iya yin ciki ba saboda yakan dawo zero sperm. Shi yasa aka ce ana amfani da shi wajen planning 'ya'yan gwanda. Mai ciwon hanta zai iya samunsa amma ba zai busar da shi a rana ba, zai busar da shi a inuwa. In ya busar da shi a inuwa ana so a niƙa. In aka niƙa shi ana so ka ɗauki cokali ɗaya ka sa a ruwan zafi da safe kafin ka karya ka sha. In ka sha karka ci abinci sai bayan awa.
yana magani sosai da sosai akan ciwon hanta, yana maganin kidney infection. Amma kidney stone 'ya'yan gwanda ba sa yi. Abin da yake warkar da kidney stone shine ka samu ganyen mangoro ka busar da shi, ka niƙa shi, ka ɗauki cokali 3 ka zuba a cikin ruwan zafi, ka bar shi ya kwana. Da safe mutum ya sha. In mutum ya sha da safe ba zai sake cin abinci ba sai bayan awa. Suka ce a cikin sati guda yana breaking ɗin shi dutsen da yake cikin stone ɗin, yana pieces nasa kuma yana flushing nasa out. Idan ya rugurguza shi ya fitar da shi, gurbin da ya zauna kuma wannan ganyen mangwaron da ka ci gaba da sha zai warkar. Ko da wani tsakuwan ya zo ba zai samu waje ba sai zai fita. Kuma abin sha'awa, duk wanda yake shan ganyen mangoro kowane irin asma yake da shi cikin ikon Allah yana warkewa. Abinda zai baka sha'awa, ganyen mangoro kadai in mace tana da ciki tana tafasa shi ta sha, to insha Allah ta'ala naƙuda ba zai bata wahala ba, za ta samu sauki. Shi yasa ƙasan da suka ci gaba, daga lokacin da ciki ya kama wata 1 zuwa wata 3 zuwa wata 9 ba abinda take sha sai ruwan gwanda, sai ruwan ganyen mangoro. Allah ya samu dace. To namijin da baya aihuwa me ya kamata yi akan naksil haywanatil manawiyya? Sai aka ce samu ganyen mangoro guda 3 ya nika shi, a samu albasa rabi a nika, a yi mixing ɗinsu a sa ruwan zafi kafin ya kwanta ya sha. Allah shi ne shahid, mutanen da Allah ya kawo musu mafita akan jinya ban san adadinsu ba, amma ba wai magani ya warkar da su ba, Allah ne. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu, Allah ya warkar da mu. An baka amsan ka? Na'am, sai waye? Na'am, wa alaikum salam. Na magana na bushewa guda 7 da lita 2, in kuma aka kai guda 14 lita 4, ya danganta da yadda mutum yake shan ruwa ne. In akan abin da ya shafi uric acid, in kuma hawan jini ne da matsalan gani, ba kaman ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba mai matsalan gani da matsalan tumbi da matsalan hawan jini da matsalan kitsen zuciya, in ana tafasa ganyen gwaiba ana sha ana samun sauki. Kuma ganyen gwaiba yana improving na brain babba da yaro. Inda ya kwakwalwa ne, suka ce yana da sinadarai da suke da tasiri wajen wanke kwakwalwa, irin sa vitamin E da vitamin C, sinadarai ne da suke taimakawa kwakwalwa. Kuma an ce ganyen mangoro shi in za a sha ne guda 7 lita 2, guda 14 lita 4, ya danganta da yadda mutum yake sha. Ana so ne a wuni mutum ya mai da shi ruwan sha. Allah ya sa mu dace. Bari a fara daga nan. Na duka sign ne na uric. Abinda za ka yi shine ka daina cin nama. Kuma duk mutumin da yake da kiba akwai alamomin haka. Mutane suna wani kuskure guda ɗaya. Kun ga wannan gym da ake zuwa ba shi ake bukata ba. Yanzu muna idar da sallar isha, kai tafiyar minti 15, kai dawowar minti 15, ka shiga gidanka ka yi wanka ka kwanta. Bayan sallar asuba kai tafiyar minti 15, ka dawo minti 15, ka yi wanka ka fita aiki. Idan kai wannan na wata ɗaya, duk cutar da take jikinka ya fi maka wannan zuwa jim ɗin. Don shi jim ran da baka je ba kai sati ko wani commitment ya zo kuma matsalar sai ya dawo. Shi yasa aka ce abu biyu yana taimakawa mutum, shan ruwan zafi da tafiyan kafa. Shi yasa ɗan ƙauye aka ce ba zai taɓa samun matsala na cutar rabin jiki ba, saboda yana zuwa gona, yana zuwa kuma kasuwan ƙauye, sannan kuma yana zuwa hidimominsa. Kuma ka taɓa ganin ɗan ƙauye da ciwon zuciya, mata ba sa damunsu. In ga ɗan ƙauye mace ta ɓata masa rai shi ya jawo. Ɗan birni, Allah ya kiyaye. Saboda haka a fara shan ganyen mangoro. In aka fara shan ganyen mangoro da izinin Allah za a ga sauki. Wato shi fa ganyen mangoro ku gane da wani abu guda ɗaya. Wato idan mutum yana shan sa, ni na ga tsofin da ba sa iya tafiya amma da suka fara sha Allah ya kawo musu mafita, yanzu har masallaci yana zuwa.
amma in ka tsinki na bakin hanya ko na makoci sai ka nemi izini. Ya gaskiya ne sai kawo rigima. Na'am. Amin wala. Na'am. To assalamu alaikum, ku yi haƙuri, ni ina magana akan addini ne ba ina taɓa wani kamfani ko ina sukan wani kamfani ba ne. Duka mu musulmai ne, muna nema wa kanmu alternative mu. Abin da ya kamata shine sai ka duba kaga cikin magi na wanda muke amfani da su wanne ne bai da ɗanɗano. Akwai mana. Shikenan kai ka bada amsa ba ni ba. Shine the last alternative. Kwarai da gaske. Bai da wani ɗanɗano. Ai ku gane an hana mu cin kafi zabuwa farin magi ko? To an ka auna da farin magi da wannan me bambancin sa taste? Kuma sorry to say, dan Allah ka je ka duba side effect nasa. Kuma na biyu wallahi duk mutumin da ya rage cin waɗannan abu, ne fa an taɓa hira da wani cikin manyan ƙasar nan fa. Yar jarida ta tambaye shi ta ce yaya duk sauran shugabanni 'yan uwansa sun ragwabe amma shi bai ragwabe ba. Ya ce shi ya san abin da ya kiyaye yake ci kuma ya san abin da bai ci. Ya ce ba za ka taɓa ganinsa ya ɗauki lemon kwalba yana sha bai ce in yana buƙatar asalin variety na lemo sai ya sa a so masa lemo a matse masa ya sha, in kankana yake so ya sha kankana. Ya ce amma irin waɗannan concoction ya ce shi baya yi. Yanzu ga Fearless, duk mutumin da yake shan Fearless sai ya yi ciwon kafa ko ya so ko bai so ba. Duk wanda yake shan Fearless sai ya yi ciwon kafa. Anything energy drink, duk wanda zai sha energy drink sai ya yi ciwon kafa. Now, fadal. Now. Zaki assalamu alaikum malam. Mace ce tun da ta haihu ba ta yin sha'awa kuma. Tambayar ke da. Amsa akan abin da ya shafi matan da ta haihu sha'awa ya ɗauke mata, dama tun kafin ta haihu tana da ciwon sanyi. Kuma da za ta bincika za ta samu tana samun zafi lokacin fitsari, tana samun ƙaiƙayin gaba lokaci zuwa lokaci, tana samun ciwon mara ko kuma kamawan mara lokaci zuwa lokaci, tana samun ciwon gaɓoɓi lokaci zuwa lokaci, kuma wani lokaci ƙanƙanan abu yakan sa bakin ta dinga cika da yawo, shine nausea. Sign ne na infection. To da kan ta tafasa ganyen mangoro, ai sauran ta tafasa kankana, tafannuwa, tsamiya, ta sha shi kawai ya ishe ta da ikon Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Wallahi babu. Amma za a samu insha Allah. In Allah ya yarda. An ce banda face mask da kuma an ce banda face mask da social distancing da kuma wani anya mutum zai bi ya kare kanshi daga corona. To, wallahi ishu na corona, salamu alaikum. Kuna ji na? Likitocin addini ba su da saɓani da likitoci na zamani. Saɓaninmu da su guda ɗaya shine su kalli wata cuta su ce ba ta da magani. Mu kuma annabi ya ce babu ciwo sai da Allah ya saukar da magani. Amma duk abin da za su ce a yi a bari, wannan bai ci karo da shari'a ba, gaskiya mun musu mu baya muna tare da su. Dan musulunci addinin wayayye ne ba ƙauye ba. Yanzu ba magana na ciwo muke yi ba ni da lab, amma in aka zo da cuta sai in ce a je asibiti a gwada, in an zo da result din ba asibiti suka zo da shi ba sai in ce ni in yi bayani a kai. Kun ga muna tafiya tare kenan. Shi yasa ƙasar da suka ci gaba ina yawan maimaitawa, ko gwamnatin Najeriya da shugabannin Najeriya da su yi fushi su yi koyi da su. Akwai ƙasashen da na sani a duniya, a ƙasashen Larabawa, duk rana irin ta Juma'a za a kira mutane guda uku. Za a kira likitan asibiti, likitan musulunci, likitan gargajiya, za a yi dialogue da su. Sai a ɗauko ciwon hawan jini, sai a ce wa likitan asibiti menene maganin, sai a ɗauko likitan gargajiya sai a ce me kuke bayarwa in mutum ya kamu da cutar hawan jini. Sai su ce muna ba da kaza, muna ba da kaza, amma in ya gagara sai mu ce a je asibiti.
shi kuma likitan asibiti zai ce to mu muna cewa a ci kaza a bar kaza, in ya gagara mu kuma mun san ya fita a layin mu sai mu ce a je asibitin da yafi kowane asibiti shine asibitin Annabi Muhammad. To yanzu kun ga daga gargajiya an je asibiti, daga asibiti an je, yanzu shi malamin likitan musulunci abu uku zai yi fa. Na farko zai yi nasiha, na biyu zai yi da'awa, na uku kuma zai bada addu'a, na hudu zai bada magani. Yanzu misali, akwai maganin da na sani, in a nan wajen akwai mutumin da sai da glass yake amfani, ana ɗiga maka maganin yanzu da ka warke. A tura a motanka a gaban dashboard akwai leda na magani, ka zo da shi. A to ku je ku zo da shi. Lokaci ya ƙure? sai dai gobe. Allah ya sa dace. So wannan maganin akwai haƙuri, mancewa ne wallahi, yana hannuna na mance da shi. Wato maganin wani malami ne, kuna ji sunansa Sheikh Ibrahim al-Musa a Saudiya yake. Gwamnatin Saudiya saboda alkhairinsa sai da ta karfafa shi sabanin Najeriya. Akwai wani malami da muka yi hirarsa da Sheikh Kabir Gombe, yana wani gari ne ana ce magarin Shamiliya. Malam Kabir Gombe muke hira da shi yake gaya mu, sai wannan abin ya faru da shi, muka haɗu da shi, na je Manara TV muke magana baki da baki da shi, shugaban majalisar malamai na Kaduna. Mahaifiyarsa ta kai shekara 4 zuwa 5 tana zaune, ta yi paralyze. Duk maganin da ya kamata an yi sai aka ba da shawara a kai ta ƙasar waje Saudiya ta yi umra a mata magani. Wallahi aka ce da aka je yatsanta ma hannun ya makale da ƙyar aka buɗe. Sun je asibiti sai likita a Saudi German sai ya ce ba abin da zai iya mata saboda ciwon ya wuce shekarun da ya kamata a kula da shi, ma shawarar da yake bayarwa paracetamol kawai zai bata ta je ta yi haƙuri. An ɗauko ta a mota, taxi ɗin da suka shiga driver taxi ɗin ya ga yanayin da take, sai ce daga wani ƙasa kuke? Ce daga Najeriya. Ya ce ku ƙasan ku babu masu maganin musulunci ne? Ya ce akwai. Me yasa ba ku kai ta ba? Ya ce kawai Allah ne bai kaddara za mu kai ta ba. Ya ce to a nan ƙasan akwai wanda zan tura ku kai, in kuka kai da ikon Allah za ta warke. Suka yi jinga. Ya ce abin da ya ba shi riyal 200 tun daga Makka ya ɗauko su ya zo Jidda, hanyar da za ka je ka wuce ka tafi Madina ta nan garin yake. Ya ce tsakanin wajen da Jidda is almost 35 kilometers. 300 riyal ya ce ya ba shi. Kun san abin da malamin ya mata? Da ya je abu biyu ya mata nasiha, ya mata mukhayyal. Abin da ya ɗauka ya bata shi ma paracetamol bayan ya mata wa'in abubuwan. Wallahi malamin ya ce mahaifiyarsa sun dawo yau, washe gari ya taɓa ta, ta ce hannunta na ji, maganan da muke ya ce tana shara. Allah ya warkar da ita. A gurguje wannan maganin da nake faɗa ko kunne ne mutum baya ji a yanzu kana ɗiga mutum Allah yake buɗe masa. Tambaya ta farko, wato yaro ne baya wa'innan abubuwan, na farko bai zama, na biyu bai tafiya, na uku bai rarrafe, na hudu kuma bai magana, amma ba faɗi shekarun yaron ba. Irin waɗannan yara idan an same su, shawarin da muke bayarwa shine baka hukunci akan jinyar da baka gani ba a musulunci. Dalili kan haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi labarin wani bai da lafiya, manzon Allah ya ce a kawo shi, annabi yana ganin sa ya tambaye shi, ya bashi amsa, ya bashi magani, ya warke. Saboda ka shawari shine irin waɗannan yaran a gansu, a yi tambayi iyayen da suka haife su tarihin jinyan da dadewan jinyan da abubuwan da ya faru, shine zai taimaka ma likita ya bada shawara. Amma ka kawai a gaya ma magana ka bada amsa, an sake layi, ya zama ba shari'a da sunna ake karantarwa ba. Allah ya samu dace. Sai budurwar da ba ta haila, ita wannan cutar sanyi ne direct. sai lafsari me yake wadinsa? Me lafsari? Leprosy. Shine albaras. Maganin da zan faɗa wahala zaki sha. Akwai leprosy and TB relief center.
gaskiya tunda Netherlands suna da relief centers nasu, ban san ko nan garin kuna da shi ba, amma kaman Bauchi muna da shi. Gaskiya a tafi asibiti, maganin asibiti yana yi kuma ana warkewa. Amma maganin da zan faɗa a sha wahala da asa kafin a same shi ma wahala ne. 125 mil ɗinsa ya kai kusan 150 riyal, kusan naira 16,000, kuma sai ta sha kusan kwalba 35. kuma waye zai je so mata a Saudiya? Ai kamar mai tarin fuka ne. Akwai cututtukan da in ana samun alternative a asibiti, me bukatan ba a warke ba? Halas, Allah ya warkar da mu. Na'am. Mace ce cikinta wato tana yaye yaron, sai rada ta yaye sai nono ya kumbure. Shi kuma ya danganta da rashin shan da yaron yake yi. Shi ne aka ce kafin ta yaye yaron, abinda ake amfani da shi shine sai ta dinga tafasa ganyen gwanda da tafannuwa tana sha. Rashin shan ne ya jawo mata wannan. Kuma matakin da ake aika man sabaya ne. Yanzu kun ga wannan darasin ba naku bane, na mata ne. Kun ga sabaya, duk matan da take shan sabaya nonanta ba zai lalace ba, kuma jikinta ba zai sake ba. Duk matan da take shan sabaya nonanta ba zai zube ba, jikinta ba zai sake ba. Kullum zaka ga matanka kamar yadda ka aure ta tana budurwa. Sabaya mukhawanat din da suke cikin sabaya, na farko akwai alkama, concoction ne ake hada su. Gaskiya yana da kyau, ko namiji in yana sha ba, wanda yake da matsala na daukewar sha'awa ko karancin mani, yana da kyau. Yana da kyau sosai, da in namiji yana shan sa, inda ka sa masa transfer a Abuja yana bila, haka za ka jikinsa yana ki. Allah ya fi mana. Kai ne na ƙarshe. Na'am. Na wallahi an ce lokaci ya ƙure, yanzu sai mai haƙuri. Ina ruwan shan nan? A bani ruwan shan. Yawwa shek, jazakallahu khair. At-takbir. Na ɗaya na yafi sanyi da Allah. At-takbir.